Masu saurare Assalamu alaikum, barkanku da yau, barka da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin na taskar marubuta daga nan sashen Hausa na gidan rediyon Virgin FM. Shiri ne da muka kebe domin karanto muku littafai, kuma shiri ne da ke zo muku daga Litinin zuwa Juma'a, tare da ni Aishatu Bashir Tambuwal. Har ila yau dai muna cikin littafin nan na Hamshakiya, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. Aisha Magaji Yusuf ce ta aiko mana da littafin. A daren jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda Aman yana da shekaru 22, ya gama digiri ɗinsa na farko, inda ya karanci injiniyarin a ƙasar Malaysia. Nabiha kuwa nas ta karanta, tana tare da mahaifinta a asibiti. Saboda ita dai tun tana karama take sha'awar aikin nas, Aman kuma injiniyarin, don haka iyayensa suka ba su dama kowa ya je ya karanci abin da yake so. Yanzu kuma littafin zai dora. Duk da suna ƙasar da ba tasu ba, suna jin yarensu daga Hausa har Fulatanci yaren mahaifiyarsu, sai Larabci da Turanci. Don haka suka tashi da wannan yaren duka ba wanda ba sa ji. Mahaifinsu mutum ne mai addini da haƙuri, ba ruwansa da son zuciya da son duniya, duk da Allah ya hore masa abin duniya. Haka kuma yaran suka taso da kusan irin halin mahaifinsu. Haka yana yawan taimakawa 'yan uwansa da na matarsa, danginsu kaf da ke Najeriya har ƙauye, duk da dukkansu sun kasance marayu daga Alhaji Hayatuddin har Hajja Amina. Ba su da iyaye, kuma ba su da wasu 'yan uwa shaƙiƙai na kusa da su sosai, sai dai dangi. Amma duk da hakan sun riƙe zumunci. A koyaushe sukan samu hutu da lokaci su zo Najeriya su ziyarci 'yan uwansu. Hajja Amina na matuƙar son Aman, tana kuma ji da shi sosai. Duk abin da yake so a duniya tana masa. Ba don komai ba, sai don shi ma yana ƙaunarta sosai, yana kuma yi mata biyayya da nuna damuwa da dukkan wani abu nata. Tun yana yaro ko rashin lafiya take yana manne da ita, yana jinyarta, tare da nuna tausayawarsa gare ta. Duk inda ta sa ƙafarta, yana biye da ita, komansa aminsa har ya girma shaƙuwarsa da mahaifiyarsa bata ragu ba. Tafiyarsa karatu Malaysia ne yasa suka yi ɗan nisa da juna. Duk da haka suna kan kai masa ziyara akai-akai har ya gama. Yana ƙoƙarin kammala digiri ɗinsa na biyu ne. Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Sun ji rashin mahaifinsu matuƙa, sai dai ba su da yadda suka iya, sai addu'a. Daga nan kula da Aman da Nabiha da nauyinsu ya dawo kan Hajja Amina ita ɗaya. Haka kuma ta yi ta ƙoƙarin ci gaba da kula musu da dukiyarsu da kasuwancinsu. Ba su ɓata lokacin barin Saudi ba zuwa Dubai, inda a nan kasuwancinsu ya daɗa bunƙasa. Allah ya albarkaci dukiyarsu ta yi ta haɓaka. Shekararsu 2, Aman ya kammala masters ɗinsa, inda ya ci gaba da taimakawa mahaifiyarsa. Sai dai sam ta lura Aman bai iya kasuwancin ba, kuma ba shi da ra'ayi. Haka nan kuma ba abin da ya karanta ba kenan. Don haka ta ba shi dama ya je ya yi aiki a wani kamfanin, ya bi ra'ayinsa. Sai dai fir yaƙi saboda tausaya mata da yake. Tana mace ga jikin girma, tana buƙatar hutu. Hakanan shi dai yana kishin mahaifiyarsa, bai son cuɗanyar da take yi da maza daban-daban, don haka ya dage da koyon aikin nata. Duk wani abu da za ta yi, shi ke shige mata gaba har ta gane manufarsa. Don haka ta kawo masa maganar aure, shi da ƙanwarsa, don ya samu natsuwa ya san ciwon kansa da nauyin da ke kansa, sai ta damƙa masa kasuwancinsa. Daga Amman har Nabiha sun nuna mata ba su da abokan rayuwa da suka zaɓa, don haka ta yi ta musu zaɓi. Sai dai an samu akasi, duk Larabawa 'ya'yan abokan harkarsa ta zaɓa musu. Su kuwa suka ce gida za su dawo su yi aure, wato Najeriya. Ba ta da zaɓi sai abin da yaran nata suke so, don ba ta da wanda ya fi su a duk duniya. Farin cikinsu shine nata. Bata ɓata lokaci ba wurin neman fili, inda ta zaɓi zama a garin Legas maimakon ta dawo Kano ko Gombe inda suke tushensu. Bata da wani dalilin zaɓin Legas, sai don kawai ra'ayi
da ganin za ta fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali a garin. Haka za ta fi jin daɗin gudanar da kasuwancinta. Sai dai ta buɗe reshe a Kano da kuma Gombe, inda ta sayi fili ta gina makeken kamfani a garuruwan tare da gina gida. Ta ɗau ma'aikata, wasu ma 'yan uwa ne dangin su Amman na wurin uwa da na uba, waɗanda ta aminta da su. Hajji Amina ta yi matuƙar ƙoƙari wurin kafa kamfaninta. Bayan faɗi tashi da ta dinga yi, Allah ya taimake ta. Nan da nan ta yi sabo da manyan mutane, 'yan uwanta, wasu abokan kasuwancinta, wasu kuma sun haɗu ne wurin business meeting. Ana Allah ya haɗa jininta da matar wani hamshakin ɗan kasuwa, wanda ya zuba dukiya mai yawan gaske a kamfaninta. Suna cikin sahun gaba da suka ƙarfafa kamfaninta. Cuɗanya da su yau da kullum ya sa tunaninta ya soma canzawa, ya rayuwarta ta soma komawa irin nasu, har ma ta soma sha'awar haɗa aman aure da 'yar Hajiya Hafsa, wacce take aminiyarta ta ƙud da ƙud a halin yanzu. Haka Nabiha Allah ya haɗa jininta da wani likita a asibitin da take aiki, don kuwa ita bata taɓa shiga harkar kamfanin mahaifiyarta ba, ita kuma bata yi mata dole ba. Dr. Hasib shine matashin likitan da ke son Nabiha, akwai ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu. Daga danginta har na Hasib an san da maganar soyayyarsu, haka duk iyayensu sun amince. Lokaci kawai suke jira a sha biki. Hajji Amina ta amince da shi ne ganin irin son da Nabiha ke masa, kuma ta tabbatar za ta samu bright future tare. Hajji Amina ta amince da shi ne ganin irin son da Nabiha ke masa. Dukkan wani burinta a halin yanzu ya ƙare a kan Aman. Tana da burin aura masa mace mai ilimi, wayayya 'yar masu shi, wacce ta samu hakan 'yar aminiyarta kuma abokan kasuwancinta. Don haka ta yi ta ƙoƙarin haɗa su da Aman. Aman ya gano manufarta, amma sai ya yi kamar bai fahimce ta ba, saboda bai son ɓata mata rai, bai son musu da ita. Don haka yana ƙoƙarin zuwa gurin Ahlam, wacce ita ta kamu da son shi tun ganin farko da ta yi masa. Sai dai Aman ya ƙi ya furta ko ya nuna mata abin da take so, wato soyayya. Kullum in ya je suna ƙarewa a hirar mutunci da abokai, irin wanda samari da 'yan matan yanzu ke yi. Sam ya ƙi nuna mata ko alamar so, ita kuwa ta dage tana nuna masa alamu, amma ya kau da kai. Tana karatu a ƙasar waje ne, amma in an yi hutu kullum tana gidansu, amma ta saba da su sosai. Haka ma ta shaƙu da Nabiha, sun dawo ƙawaye. Tana iya ƙoƙarinta kan Aman, duk da ta gane baya sonta, amma bata cire rai ba, saboda tana masa so ba na wasa ba. Ta mai da gidansu Aman kamar nasu gidan. Ita da Nabiha ko kamar 'yan uwa. Ahlam yarinya ce matashiya mai ji da tana iya ƙoƙarinta kan Aman, duk da ta gane baya sonta, amma bata cire rai ba, saboda tana masa so ba na wasa ba. Ta mai da gidansu Aman kamar nasu gidan. Ita da Nabiha ko kamar 'yan uwa. Ahlam yarinya ce matashiya mai ji da kyau, kuɗi, ilimi da kuma wayewa. Haka rayuwarta mai tsada ce, ma'ana tun daga cimmarta, suturarta zuwa karatunta ba masu sauƙi. Ta ci mai tsada, ta taka mai tsada, ta kwanta a mai tsada. Tunaninta, yanayin rayuwarta duk na hamshakan masu kuɗi ne, wanda wannan ba shi ne buri da tunanin Aman ba. To masu saurare, a daidai wannan gabar zan dakata. A madadin mawallafiyar wannan littafin na hamshakiya Sa'adatu Waziri Gombe, da wadda ta aiko mana da wannan littafin Aisha Magaji Yusuf, sai kuma waɗanda suke tace mana sauti, Sanusi Abubakar Zaki tare da taimakawar Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare. Aishatu Bashir Tambuwal nake cewa na bar ku lafiya.